Assalamu alaikum. So musaurara, wannan sako ne na gaggawa da yake bukatan ƴan uwa su yi sharing din shi saboda miliyoyin mutane za su amfana da wannan sakon da zan gaya muku. Yau 15 ga watan August da muke ciki, MTN daga gobe Friday 16 za su fara rufe duka layuka wa'inda ba a yi linkin din su ba. Za su fara duka rufe layuka. Kar ku manta, NCC ta rufe layi bai fi sati 2 ko 3 kenan baya da ya wuce ba. So gobe za a fara duka, za a ƙara rufe duka layukan mutane da wa'inda aka rufe da wa'inda kuma ba a rufe ba. Dan baka yi linkin din ɗinka ba, ka kalli bidiyon da yake gaba, tun yanzu ka je ka yi linkin kafin gobe su yi banin din layinka. Wanda kuma ya samu sakon daga baya kaman gobe kenan misali, so shi ma dai still wannan procedure zai bi ka je ka yi linkin layinka. Ko da ka yi linkin din, yanzu dan ka yi confirming, ya za ka yi confirming linkin layinka, shi ma ka kalla a cikin bidiyon da yake gaban wannan bidiyon duka na yi. Abin da ya fi komai muhimmanci a yanzu shi ne, ku yi ma mutane sharing saboda miliyoyin mutane za su amfana da wannan bidiyon. Naku a koda yaushe Mr. Complete. Idan wannan ne bidiyon ka na farko nawa, ka yi following page na saboda kawo update game da rayuwa na wasu abubuwa na yau da kullum. Nagode. Okay. So kamar yadda kuke gani, idan kana son ka yi unbanning line ɗinka ko kuma ka check in link ɗinka ya yi linkin ko bai linkin ba, so ga kawai yadda za ka yi cikin sauƙi. Abin farko da aka danna sai ka danna star ka ce 996# then sai ka tura. Sai ka selectin wani layi ne za ka tura kamar yadda muke gani. Muna gani ko? So kun ga yanzu idan mutum bai taɓa yin linkin ba, in baka taɓa yin linkin ba za ka ɗauki ne number one, za ka ɗauki number one. Misali sai ka ce one, muna gani ko? Sai ka ce one, so da sai ka tura. So yanzu ga shi na ce submit your virtual name ko ku submit your name. So ba virtual name za ka yi submitin ba, anan number 2 za ka ɗauka shi ne asalin name ɗinka. So da sai ka danna number 2, muna gani ko? Sai ka danna number 2. So ga shi nan ya ce please enter your 11 character name. So daga nan sai ka ɗauko wannan nambobin guda 11 na cikin me, na cikin name slip ɗinka, sai ka rubuta su kamar yadda kuke gani, then sai ka tura. Muna gani ko? Sai ka tura. So kun gani shi ne please give consent to update of the record name details. So sai ka danna me, sai ka yi ƙasa, sai ka danna me one, accept, accept. Muna gani ko? Sai ka danna one, sai ka ce accept. Muna gani ko? Sai ka ce accept. So shikenan, hello, your request is in process, thank you. So shikenan yanzu ka riga da ka tura, da ya updating za su gaya ma, kun ga message nan ma ya zo. So gashi nan sun bari mu buɗe message din, sorry, ga wannan nan sun ce mene, thank you for providing your name details. So kun ga name ɗinka nan. Idan kuma kana so kai checking ne za ka danna star 99996 sai ka danna hash then sai ka ce sending. In kana son kai checking ne, muna gani ko? Sai ka ce sending. So shi kuma yanzu instead of ka ɗauki number 1, so abinda za ka yi sai ka tafi number 4, gashi nan view name status, so da sai ka danna 4, muna gani ko? Sai ka danna 4 then sai ka tura. Muna gani ko? So kun gani check your name status then sai ka danna 1. Check your name status sai ka danna 1. Muna gani ko? So gashi nan dear customer, your name number gashi nan sun sa mai XS is linked to your number, ga number nan a ƙasa. So wannan shine yanda za ka gane line ka ya hau ko bai hau ba. In ka ga bai nuna ma wannan message din ba ko kuma wannan notification din ba, so sai ka je kai linkin. Ku yi ma mutane sharing nan kowa ya amfana. Nagode. Naku a koda yaushe Mr. Complete. Idan a YouTube ka kalla wannan bidiyon kai subscribing channel din mu, idan kuma ta Facebook ne kai following page mu, a TikTok ne ma kai following account mu. Naku a koda yaushe Mr. Complete.